Ya ma'aiki Mamudu da taskar Allah, mun fito kare martabar karamar Allah. Ko su karmu ko mu karsu na rantse da Allah, ba mu ja baya kan ka sayyidi Abdallah. La ilaha illallah wayo Allah, wai musulmai ne yau da kin kaman zan Allah, wai su manta da isar ka ne ma'aikin Allah, ni abin yaro da ni sayyidi bin Abdallah. Ga takobi na riko a hannu ba na gajiya, duk uban da yake ji da kansali Najeriya, daga kan adalisa da 'ya'yan maras kunya, na fito na yi raddi na kare manzon Allah. Ba ku tsoron Allah, kun fake inuwar Islam kuna shaninku, an yi batanci gurin Rasulu kun yi shirinku, har kuna kuka an kashe